Hello? Kawata. Hello Habiba. Ya kike? Wallahi fita na yi da na dawo kuma Hafsa take gaya mu kin zo bana nan. Ki bari kawai Habiba. Wallahi ina cikin damuwa. Kwana biyu wallahi na shiga garari na rantsi ne. To ni akwai wanda na yarda da shi sama da ki Habiba babu abin da zan boye miki. Kawai abin ne bana jin daɗin shi. Labarin yana da tsawo Habiba. Kin san ke aminiya ta ce kuma ta amana. Na san kuma ko mene zan iya gaya miki shi a rayuwa kin ya rufa mu asiri ce. Ibrahim? Labarin Ibrahim ne. Abin yana taɓa zuciya ta Habiba. Dan ba zan taɓa mantawa ba. Ainihin abin da ya fara faruwa. Wata rana ko in ce lokacin da shedan ya fara ziyartar zuciyata. Ka canza min tunanina. Na san bai kamata a ce in cuci wanda bai ji ba bai gani ba. Ƙwarai kuwa, gyaran waya na je na kai mishi. Ba zan manta ranar ba. Ranar wata alhamis ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya kasuwa? Lafiya lau. Da Allah waya na kawo kaɗan duba min. Ba ta min sai bin caji. Zan sa zai wuni amma ba zai daɗe yana yi ba. Ok, a wannan panel za a sa mata. Shi ne matsalar. Da an sa za ta gyara insha Allah. To shi kenan. Ba matsala za a iya gyara amma zai iya kai 35 gaskiya gyaran yana da ɗan tsada. Ba damuwa a gyara. Ok? To yanzu ina sauri ne. Zan je in dawo. Idan na dawo sai ki zo shago sai mu magana. So ka bar waya hannunka. Ok, to ba matsala. Ahmad zan je in dawo yanzu sai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani ya aiki. Kin dawo? Na dawo. Ok, bari in duba miki waya. To. Yau ga wayan. Ta yi fata gyaro lafiya lau. Okay. So, nawa ne kuɗin ka? 3,500 ne amma ki bada dubu saboda ba ta ban wahala ba. To na gode. A me zan sa maka? A ki sa ga account ɗin. Okay. Nasa? Ok, kin sa? Na gode. To ba matsala. Ya yi sai kin sake zuwa. Ta. Yawa ba. Amina. Na'am. Kusan ne? Zaki ne yaron nan Ibrahim? Wani Ibrahim kenan? Mai gyaran waya. Ok, na bayan layin ku? Shi. Ko jiya ai na kai mishi gyara. Dan Allah. Wallahi. Wallahi. Amina tun da ido na sauka kan yaron nan. Wallahi na za ka samu su. Ke ne ki miki ma. Wallahi ni ka je ku bakin kirki da samu. To, ke dai 'yar duniya ba za ki bar irin halinkin nan ba. To a ba hali a cinye to ne zan yi ban na daina haka. Ki aure? Ni na ce miki ina son aure? A kake mun haka. Ni ba aure zan yi ba. Lallai kuwa Jamila har na tausaya ma yaran nan. Kenan ma kirkin ki kuma ya faɗa ta kan yaran nan. To ko za ki ji ki gaya mishi? A'a ni na isa. A'a wallahi ban isa ba. Ina dauka za ki gaya mishi. Ina ga dai Amina. Ba ki ga yaran nan da kyau ba. Wani gani ne ban mishi ba. Yau ta sa'an kanin ki na biyar ma. Ni na lura ba shawara ki zai bani ba. Wallahi Ba ne. Amina ba abu ke cin mushi ba. Tunda haka ne ni bari in baki nan bari in je da kowa ta ma tana rinji. Daga maganar gaskiya? Yo na maganar gaskiya ka ake maganar gaskiya in kira ki ga mu magana ki kasa. Tamman zaki. Allah. Wallahi Jamila har ina mamakin irin halin ki. To Allah ya shirye ki.